Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha ta mai albarka da kai kokari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine muna gabatar muku da sabon software mu ko kuma in ce template script na website na sayar da data. Idan kuka duba a YouTube channel namu a videos namu za ku ga cewa mun yi videos da dama ne yadda ake haɗa BT website kuma wanda za ka kalla da kanka ka iya haɗa BT website da kanka. Su wannan ma sabon script ne wanda za ka yi amfani da waɗancan videos ɗin da muka yi domin ka yi amfani da wannan sabon script ɗin na BT website. Wannan script ɗin idan kuka kalle shi yana da design mai kyau, yana da clear da CSS mai kyau, kuma wannan script ɗin yana da sauri sosai fiye da tsoho wanda kaka sani a baya. Kuma wannan script din yana da security sosai, yana da daɗin amfani. Saboda haka duk wanda yake buƙatar wannan script domin ya yi website da shi ko kuma ya updating na website zai iya tuntuɓar mu kai tsaye. Za mu baka wannan script din kuma za mu baka video tutorial wanda za ka bibiya tun daga farko har ƙarshe domin ka yi amfani da wannan script din kai ma ka mallake naka BT website na sayar da data wanda users za su ji daɗin amfani da shi sosai. Idan kuka duba wannan shine landing page na wannan website, za ku ga yanan yana da design mai kyau. Bayan haka idan za ka yi register ga yanan za ka shiga inda aka rubuta register, ka yi register ko kuma ka yi login. Idan ka yi register za ka ga wurin register shi ne, shi ma yana da design mai kyau ga logon ka nan wanda user zai iya gani a wurin register. Haka kuma wurin login shi ma ga yanan mutum zai iya login kai tsaye cikin sauri. Kuma homepage na wannan script din idan kuka duba ga yanan wato da icon din shi manya ko ba zai bata ba. Saboda haka ko da mutum bai yi boko bai san komai ba idan ya shiga wannan website din zai iya amfani da shi wurin sayan data saboda ga komai nan a bayyane. Ka sayi data, ka sayi kati da sauransu, ka sayi example da duk abin da ake bukata a cikin BT website wannan script din yana da shi. Kuma idan kana bukatar mu yi ma website din da kanmu ba za ka iya yi da kanka ba, ko kuma kana buƙatar komai ya zo kan tsari, saboda za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan number ta WhatsApp. Za mu yi ma aiki complete har komai da komai, har seta plan ID da set price da komai website ɗinka da application fara amfani kawai za ka yi da su. Ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solution. Mun gode.